أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu. Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ƴan uwa masu albarka wa'inda suke bibiyar wannan feji na Alkanawi, za ku ga ɗazu na zo na yi karatu mai kama da wannan, kuma za ku ga ba ku ga karatun ba, za ku yanzu kuma na ƙara dawowa the same topic haka. Abin da ke faruwa shine 'yan ɗariƙu sun sa wa wannan fejin ido. Duk wani karatu da muka yi suka ji wuta sai su ta reporting ɗinsa. To ƙarshe kuma sai ka gani wannan karatu yana nema ya ɓata mana fejin saboda yawan reporting da ake samu. To idan muka ga cewa zai haifar mana da matsala sai mu karkace. Wannan shi yasa za ku gani karatun ne dai ba sa so a yi kuma sai an yi. Bayan da kuka gani na rubuta Abubakar Maɗatai kenan. Wato wayannan abubuwan da suke faruwa suna ƙara wa mai imani ne. Wanda yake kan hanya ta sunna sukan ƙara masa yaƙini na gaskiyar hanyar da yake kai. Waɗanda kuma ba sa kan turba na ahlus sunna, irin abubuwan da wayannan mutanen suke yi yakan karkatar da hankalinsu zuwa ga fahimtar sunna. Masha Allah. Tunda aka fara wannan dambarwa, ‘yan ɗariƙo ƙiyaye su ga sunna ya kai su suke ta wa'insu abubuwa kamar babu hankali cikin ƙwaƙwalwarsu. Ta yaya wanda ya yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai dan kana da saɓanin fahimta game da shi za ka zo ka ce shi ɗin ba naka bane, wanda yake ƙaryata hadisan kakaf ka ce shi ne naka dan Allah? Wannan ya bayyana tun a zaman da aka yi da Malam Lawan. Za ka ji Malam Lawan yana gaya Malam Uwaisu cewa fa shi raddi yake wa ɗan ƙalaƙatu. Amma Malam Uwaisu hankalinsa bai je, tunaninsa bai je, damuwarsa bai je kan shi wancan ɗan ƙalaƙatan ba, a'a sai je kan Malam Lawan. Tun daga nan za ka fahimci cewa wa'annan mutanen fa ba wai tsantsagwaran kare sunnan ne ke zuciyarsu ba, a'a kawai su wani personal abu suke so su cimma. In ba haka ba dan Allah, yaushe wani ya zo ya kawo abu ni na tafi na kare wannan abu da wancan yake suka, amma in aka tashi sai ni a ce ni aka kama da laifi, shi wanda ya kawo abun kwata-kwata ba a ma maganarsa. Kai ka sa akwai son zuciya cikin wannan abu. To tun daga nan zaka fahimci waɗannan mutanen matsalarsu su ne ahlus sunna. To yanzu kuma ile sai ga Abubakar Maɗatai ya fito. Wallahi inda cewa aka yi min shi zai faɗi wannan magana, wallahi zan iya rantsewa in ce ba zai faɗi ba, saboda gani nake ba mai hankali, ba wanda ya san abin da yake yi da zai faɗi wannan maganar. Gani nake yi in dai ba dabba ba mai tunanin dabbobi, to ba wanda zai yadda da wannan abin da masa suka ya faɗi, dan ya san ƙarya ne. Amma sai gashi kash, mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya sa masa hankali kake
kallon alamun nutsuwa tattare da shi shine Abubakar Maɗatai, sai gashi yana faɗin abin ya yarda da shi. Wai masussuka ya ce shi ba dukkanin hadisan da suke hannun ahlus sunna ne bai yarda da su ba, shi kawai hadisai 3 ne bai yarda da su ba. Wai hadisan da suke koyar da ta'addanci, wai kuma da waɗanda suke taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kuma da waɗanda suke cin karo da alƙur'ani. Wai waɗannan hadisan su ne bai yarda da su ba, yake gaya wa 'yan ɗariƙu. Kuma 'yan ɗariƙun abin takaici, abin damuwa shine waɗanda kake tunanin suna da hankali wai su ne suke hakaito wa al'umma wannan maganar. Ni kuma a tunanina in dai ba dabba ba to wallahi ba mai yadda da wannan maganar, dan ya san ƙarya ne. Saboda yaya mutumin da in ya tashi Bukhari fake yaƙa duka, in ma ya tashi suka Bukharin yake suka, yake saukewa gaba ɗaya, haka Muslim yake yaƙa duka. Amma ya zo ya zauna saboda ƙiyayyarku ga ahlus sunna, ya faɗi abin da kuna kallo kuna sauraro kun san ƙarya yake yi, amma saboda ƙiyayyarku ga ahlus sunna, saboda matsalarku da ahlus sunna, saboda saɓaninku da ahlus sunna, wai kun yadda har ma ƙara tabbatarwa kuke kuna hakaitowa al'umma. Ba komai ne ya kai ku zuwa ga nan ba illa ƙinku ga ahlus sunna. Ba komai ne ya kai ku zuwa ga yadda da abinda ko dabba wanda dabbancinsa bai kai dabbanci na intaha ba zai yadda da wannan magana da masussuka ya faɗi ba, amma ku yadda da ita saboda ƙiyayyarku ga ahlus sunna. Wallahi ban yi tsammanin Abubakar Maɗatai zai faɗi wannan ba, wallahi in aka ce kuma shi zai faɗi, na dai san akwai mahaukata cikin ɗariƙa. Akwai jahilai cikin ɗariƙa, akwai marasa kan gado cikin ɗariƙa, sa iya faɗin komai. Amma ban yi tunanin Abubakar Maɗatai wanda ake masa kallon mai hankali, ake masa kallon mai nutsuwa, zai zo yana faɗin wannan magana ba. Wala ni ban yi tunani ba, in kuma ba ni na ji ba zan ce a'a ba shi ya faɗi ba. Wai da sun yi wa masussuka raddi saboda an ce yana inkarin hadisan manzon Allah duka. Kaga an ce sai ya sa shakku, sannan kuma sai ya dawo ya ce wai yanzu shi ya ce hadisai 3 yake inkari, hadisai 3 ne bai yarda da su ba, hadisan da suke koyar da ta'addanci, da waɗanda wai suke taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗanda suka ci karo da alkur'ani. Wai waɗannan 3 su ne yace bai yarda da su ba. Abubakar Maɗatai ce kuma suna tare da shi. Yanzu dan Allah wani mai hankali ne zai yarda da wannan maganar ta masussuka? Dan Allah wani mutum ne mai tunani da ya san abin da yake zai yarda da wannan maganar dan Allah ta masussuka? Wanda duka hadisan fa cikin Bukhari suke, cikin Muslim suke, da waɗanda yace ya yarda da su da waɗanda yace bai yarda da su ba. Kuma waɗannan da ya ware guda 3, idan ka lissafa sauran hadisan, waɗannan guda 3 su ne guda 3 a cikin kashi 100. Sauran waɗanda yake cewa ya yarda da su, yanda kuke faɗi ya yarda da su, su ne guda 97, kuma suna cikin Bukhari din, suna cikin Muslim din, suna cikin Tirmidhi din, amma in ya tashi fa Bukharin gaba ɗaya yake yaƙa fa. Sannan kuma kuna da hankali, kuna da tunani, wai yazo ya ce muku a'a wai waɗannan hadisan ne bai yarda da su ba. Kuma gashi yana yaƙar waɗanda suka zo da hadisan duka. To yanzu dan Allah wani mai hankali ne zai yarda da wannan maganar ta masussuka? Dan Allah.
in dai ba dabba ba waye zai yarda da wannan magana dan Allah? Dan Allah, wani mai hankali ne da ya san abin da yake zai yarda da wannan magana? Ai dama in yana so a yadda, to ba Bukharin zai rushe ba duka, sai a takin ɗin wa'annan hadisan kawai, sai kuma ya ƙyale Bukharin a gurin da ya dace da shi, da Muslim ɗin da Tirmidhi ɗin. Amma fa wa'annan mutanen Bukharin suke yaƙa duka, Muslim ɗin suke yaƙa duka, Tirmidhi ɗin suke yaƙa duka. In ma za su kai a takin ɗin, sunayensu suke kamawa. Ba wai a'a wa'ancan hadisai suke kawowa su ce ba su yarda da su ba, amma da yake ƙiyayyaku ga ahli sunna ta kai ƙiyayya, su zo su ce muku a'a ayi su wa'annan ne ba su yarda da su ba, sun yarda da wa'annan, wai kuma ku yarda. Shi yasa ƙiyayya takan mayar da mutum wawa, ƙiyayya takan iya mayar da mutum soko, ƙiyayya takan iya mayar da mutum jahili, ƙiyayya takan iya mayar da mutum bagidaje. Dan Allah, yanzu in ba gidaje ba, dan Allah wane ne zai yadda da wannan maganar ta masussuka? Dan Allah, in ba wawa ba, dan Allah wa zai yadda da wannan maganar ta masussuka? Ya ce wai shi hadisai uku ne bai yadda da su ba, da waɗanda suke koyar da ta'addanci ɗaya, da waɗanda ya ce wai suna taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyu, da waɗanda ya ce wai sun ci karo da alƙur'ani uku. Kuma in ya tashi yaƙa, ba wai waɗannan hadisan fa yake yaƙa ba, a'a Bukharin yake yaƙa duka, wanda a cikin yaƙan Bukharin fa akwai sauran ai hadisan waɗanda ba sa magana akan waɗannan abebaɗan da ya lissafo. Kuma su in ka lissafa a cikin 100, to waɗannan su ukun su ne uku, sauran kuma su ne 97 a cikin Bukharin, a cikin Muslim, a cikin Tirmidhi. Amma in ya tashi yaƙan littattafan yake duka, wanda a ciki kuma ai inda da gaske ne ai akwai hadisan da ya yarda da su. Sannan kuma wai yazo ya ce a'a wai ba du ai yake yaƙa ba. Tsaya ku ji a misali. Shi yasa nace kiyayya takan iya mai da mutum wawa, takan iya mai da mutum soko shi bai sani ba. Tsaya ku ji a misali. Tsaya ku ji yanda suke wa Bukhari, tsaya ku ji da kanku. Yanzu dan Allah yanzu in ba wawa ba, dan Allah in ba gidaje ba, waɗanda suke faɗin wannan abin, wai su ne za su zo su ce ma a'a wai mu hadisai uku ne ba mu yadda da su ba, da yake kai gidaje ne ka yadda, da yake kai wawa ne ka yadda. Su ne hadisan da suke koyar da ta'addanci, su waɗannan ba mu yadda da su ba, amma sauran mun yadda da su. Da waɗanda suke taɓa darajar manzon Allah, su ma ba mu yarda da su ba, amma sauran mun yarda da su. Da waɗanda suka ci karo da Alƙur'ani, su ne ba mu yarda da su ba, amma sauran mun yarda da su. Amma in suka tashi fa, Muslim ɗin suke hari, Bukharin suke hari, wanda kuma hadisan da kuke cewa ko suke faɗi sun yarda da su, ai suna ciki. Ai suna cikin Bukhari ɗin, ai suna cikin Muslim. To ai da suka tashi sai su attacking din waɗannan hadisan kadai, amma sun yi attacking din Bukhari din duka. To ina sauran hadisan kuma da suka yi imani da su, suka yadda da su, har a samu wani bagidaje cikin yan ɗariƙu wanda kake masa kallon hankali wai ya fito yana hakaito abin da suka faɗi. Dan Allah, kisa duk inda ɗan bid'a yake sai kaga alamar wauta tattare da shi, duk hankalinsa kuma duk
duk inda dan bid'a yake sai kaga alamar wawa ne shi, duk tunaninsa kuma wallahi duk tunaninsa duk hankalinsa sai kaga wauta cikin abinsa, sai kaga rashin hankali. Yanda ka san giya haka take, in dai ka sha sai an ga alama. Da waɗanda suke wa Bukhari wannan zagin, waɗanda suke wa Muslim wannan zagin, wai su ne za su fito wai saboda sun mayar da ku gidadawa, wai sai su ce muku ai su hadisai uku ne ba su yadda da su ba. Waɗanda suke taɓa darajar manzan Allah, waɗanda suke cin karo da Alƙur'ani, da waɗanda suke koyar da ta'addanci amma sun yadda da sauran. Kuma sauran da suka yadda da su fa, waɗanda ba sa magana akan wannan abubuwan uku, suna fa cikin Muslim ɗin fa, suna cikin Bukhari ɗin fa, kuma in suka tashi Bukharin suke kai wa hari duka, saboda ku wawaye ne kuma, wai sai kuke hakaito mana waɗannan zantukan da suke faɗi. Allah ya kyauta. Kiyayya ku ga sunna wala in ba ku wasa ba sai ta sa kun zama mahaukata. Kiyayya ku ga sunna sai ta sa kun zama gidadawa. Kiyayya ku ga sunna sai ta sa kun zama jahilai. Ya kuma aika ji abin da yake cewa. Haba da Allah. Ni wallahi in aka ce mun irin su ne za su fito su yi wannan magana cewa zan ƙarya ne. Allah cewa zan ƙarya ne. Ya ku ji. To abin mamaki shi musussuka a da kyau yan uwa. Ba shakka mu yan Tijjaniya ne ba yan Qur'ani ba. Amma ina son yan uwa su fahimci wannan zancen na da kyau. Lokacin da muke alaka da yan izala, muna alaka da su a matsayin mu na yan Tijjaniya. Sai dai in sun koma, misali in mun sallah tare da su, sai dai in koma suke tare da sallah. Yawwa, amma a wannan lokacin su sun san mu ba yin rana bane ba. A yan tsarika ne muke tare da su. To haka nan yanzu da muke da shi wasu suka zo muke tare da shi, amma muna tare da shi ba shakka. Ya fi mana mutunci biyu da su. Domin shi wasu suka alhamdulillah ya ma fito da can da yake cewa yana inkarin hadisai baki daya. To gaskiya a wannan lokacin mun masa da dalili ba. Kuma haka ba. Amma da yake shi matsalar sa hadisai da guda uku bai da su ba. Kaga wato wa'i akwai hadisan da ya yi da su. To ka kamata yi ta nan ka mana hadisan da ya yadda da su to. Kuma a cikin wani littafi suke hadisan da ya yadda da su. Baka dai isa ka ce a cikin Bukhari suke ba, dan in ya tashi Bukharin yake zagi. Baka isa ka ce a cikin Muslim suke ba wayannan hadisan da ya yadda da su, dan in ya tashi Muslim din yake zagi duka. Baka isa baka ce a ciki suke. Shi yasa nace wato ya bayar da ku gidadawa, ya raina muku hankali. Kuma dubba komai ne ya kai ku zuwa ga wannan bakiyayya ku ga ahlus sunna ne. Shine damuwarku. Shi ya mayar da ku kuka siffanti da siffofi na wawaye. Wallahi kiyayya ahlus sunna ce. Ba komai bane, kakka ƙara kakka rage. Dan Allah in ba wawa ba, yaya mutum zai zo ya ringa yaƙan Bukhari, ya ringa yaƙan Muslim, ya ringa yaƙan Tirmidhi, ya ringa yaƙan Nasa'i, ya ringa duk waɗansu malama waɗanda suka yi littattafai na hadisin nan su yake yaƙa. Wai saboda ya mayar da kai ba gidaje kuma sai ya dawo daga baya sai ce shi ai hadisai uku ne bai yarda da su ba, da haka su yake yaƙa. Kuma in ya tashi atakin fa ba waɗannan hadisan uku fa yake fa atakin din ba, littafin gaba ɗaya yake atakin fa. In dai ba ya mai da kai ba gidaje ba wawa, ta ya za ka yarda da wannan ai magana dan Allah? In ya tashi fa Bukharin yake kaiwa hari duka, to ina hadisan da kuke cewa ya yarda da su suna ina? Sannan kuma wayannan abubuwa uku da ya lissafo, ƴan uwa ukun nan da ya lissafo, wayanda suke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wai suke taba darajar manzon Allah, wai fa
sa'annan da kuma waɗanda suka ci karo da alqur'ani, sa'annan da hadisan da suke koyar da ta'addanci su ya yarda da su, su ne ya aminta da su, su ne matsalarsa. Kuma in ya tashi sai yake rushe littafin duka, littattafan duka yake rushewa. Ba wai a'a atakin din waɗannan hadisan fa yake ba, a'a Bukharin ke kama suna ya zaga ya ci mutunci ya faɗi miyagun maganganu, to ina sauran hadisan kuma da yace ya yarda da su a ciki. Daman idan me shi yazo ya kawo wani abu a sa a misali guda 100, sai ka ce baka yarda da 3 ba a ciki, to daman in ka tashi shi din zaka rushe duka, shi din zaka rushe. Idan shi din zaka rushe kana cewa 3 ne baka yarda da su ba, to ina sauran kuma waɗanda suna cikin dai wannan dai littafin. Shi yasa na cewa to ƙiyayya ku ga sunna ce ta mayar da ku gidadawa, ƙiyayya ku ga ahli sunna ne ta mayar da ku kuka siffanti da irin wannan siffar. Wala ƙiyayya ku ga ahli sunna ne. Amma ba mai hankalin da zai zo a ce masa wai hadisai 3 ne ba a yadda da su ba. Amma in aka tashi attacking ba wa'annan hadisan kaɗai ake attacking ba, a'a Bukharin gaba ɗaya ake attacking. In ba wawa ba wanda zai yadda da wannan magana cewa ai hadisai 3 ne ba a yadda da su ba. Wala in ba wawa ba mai yadda da wannan maganar. Idan aka tashi attacking Muslim din duk ake attacking, amma wai an ce a'a ya ce wai hadisai 3 ne bai yadda da su ba. To ai da ya tashi attacking sai attacking din wayannan hadisan, ba attacking din Muslim din ba duka. Dan Muslim da Bukhari da suka kawo hadisan cikin kashi 197 duk ba sa magana akan wayannan abebadan da ya lissafa, cewa masu koyar da ta'addanci, wayanda suke taba darajar manzon Allah yanda yake faɗi, da kuma waɗanda suka ci karo da alƙur'ani kamar yadda yake faɗi. Ai akwai hadisai 97 cikin Bukhari ɗin, cikin Muslim ɗin, da ba sa ma magana akan waɗannan abubuwan guda 3. To amma in ya tashi Bukharin gaba ɗaya yake rusawa, Muslim ɗin gaba ɗaya yake rusawa, shi yake zagi, shi yake cin mutunci, shi yake aibatawa. Dan Allah, ta yaya in kai ba gidaje bane wai zaka yadda cewa ai hadisi 3 ne bai yadda da su ba, amma in ya tashi sunan Bukhari ke kamawa? To ina hadisan da ya yadda da su a cikin Bukhari in ya rusa shi duka? Wato ku in dai ba Shehu Tijjani aka taba ba aka zaga, ku ba ku da matsala. Matsalar ku kawai a zagi Shehu Tijjani, matsalar ku kadai kawai a zagi shehunanku. Amma duk wanda za a zaga a duniya, duk yanda ya kai hidima wa musulunci, bata gano ku ba ku da matsala da wannan mai zagin. In dai ba shehu yake zagi ba, ko yake wa shehu raddi, ko yace bai yarda da maganar shehu ba, in dai ba haka yake ba, to ku bata gano ku ba ya zagi kowa, ya ci mutuncin kowa, ya rusa komai ma cikin musulunci. Ku ba damuwar ku bane, tunda dai bai rusa muku dariƙa ba, tunda dai bai taba muku shehu ne ba. Bukhari ne yayi ta zagi, Muslim ne yayi ta zagi, Tirmidhi ne yayi ta zagi, tunda dai ba Shehu Tijjani yake zagi ba. Bukhari ne yayi ta ƙaryatawa, Muslim ne yayi ta ƙaryata, Tirmidhi ne yayi tunda dai ba dai Shehu Tijjani yake ƙaryatawa ba. Bata gano ku ba damuwar ku bane ya rusa musuluncin, ya ƙaryata manzon Allah, duk abin da zai yi yayi, ko mutukar ba a taba wayannan shehunan ba. Kuna haska wa duniya tsaraicin ku, kuna bayyana wa duniya manufarku, masu hankali suna gane ku. In ma da kun yaudare su kun ce addini kuke so, to a yanzu suna gane ƙarya kuke yi. Don wallahi in ba wawa ba mai yadda da wannan maganar cewa wai hadisai 3 ne bai yadda da su ba. Amma in ya tashi attacking, ba wai hadisai 3 nan ke attacking din ba, Bukhari ke attacking duka, Muslim ke attacking ya kama suna, ya zaga yayi kaza. To ina sauran hadisan da ya yarda da su? Oh, ba sa cikin Bukhari din, ba sa cikin Muslim, to suna ina?
wai sannan kuma har Abubakar wai madace ka dinga wai fitowa wai sauran hadisan ya yadda da su. Kiyayyarka ga sunna ita ce duk ta kai ka abinda yanzu ka kai duk kake faɗi, kiyayyarka ga ahli sunna. Amma banda wawa ba wanda zai yadda da wannan magana wallahi, cewa wai masussuka wai hadisai uku ne bai yadda da su ba. Amma in ya tashi Bukhari ke zagi duka, Muslim ke zagi duka, Tirmidhi ke zagi duka, haka ma suke kama suna. To ina sauran hadisan da suka yadda da su? Ina sauran hadisan da suka yadda da su? Kaga wayannan mutanen, kaji ko? Kai Allah kyauta. Allah ya sa mu dace. Za mu sa number waya. Amma ni wannan mutanen wallahi suna bani mamaki. Wallahi suna bani mamaki. Suna bani mamaki wallahi. Ko da yake bid'a ce. Ka san ita bid'a fa haka take fa. Duk hankalinka sai ta mayar da kai mahaukaci. Haka bid'a take, duk hankalinka sai ta mayar da kai mahaukaci. Allah, duk tunaninka sai ta mayar da kai wawa. Bid'a ce. Bid'a ce. Kakkui mamaki, bid'a ce. Allah ya kyauta to, Allah ya sa mu dace. Ga nan ba waya nan nasa. Shi musussuka a da kyau yan uwa. Ba shakka mu yan tijjaniya ne ba yan Qur'ani ba ne, an gane ko? Amma ina son yan uwa su fahimci wannan zancen na da kyau. Lokacin da muke alaka da yan izala, muna alaka da su a matsayin mu na yan tijjaniya. Sai dai in sun koma, misali in mun yi sallah tare da su, sai dai in koma suke sanar da sallah. Ina fatan gani yawwa, amma a wannan lokacin su sun san mu ba yan izala bane ba, a yan dariƙa ne muke tare da su. To haka nan yanzu da muke da shi wasu suka izo muke tare da shi, dan mu muna tare da shi ba shakka. Ya fi mana mutunci fiye da su, domin shi wasu suka alhamdulillah ya ma fito da can da ake cewa yana inkarin hadisai baki daya. To gaskiya a wannan lokacin mun masa raddoji da yawa, ko ba ka ba. Amma da yace shi matsalar sa hadisai ne guda uku bai da su ba. Kaga wato wa'i akwai hadisan da ya yi da su. Misali ya ce hadisin da yayi magana akan ta'addanci bai da shi ba. Duk da cewa akwai mulahaza, tunda akwai abin da mutum zai iya fahimta ba ta'addancin bane ba kuwa, an gane ko? Amma dai ya ware ba kowane hadisi yake inkari ba. Sannan akwai hadisin da wato ya taɓa darajar manzon Allah, dan kuma muna kan wannan magana. Yawwa, duk hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah wannan ba za mu karbe shi ba. Sannan ila yau sai hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani, wannan ma mana kansa fara tare da shi. Allah ya kyauta. To, mu duk da yake ku ƴan ɗariƙa ne, ba za mu ce ya fi ku ba. Mu ba za mu faɗa haka ba, saboda ba mu da dalilin cewa haka. Mu ba mu da dalilin cewa haka. Ba za mu ce ya fi ku ba, duk da kuna ɗariƙa. Wannan shine magana. Ba za mu ce ya fi ku ba, tunda ko da ai a baki kuna cewa kun yarda da hadisan ai. Ko da a baki kuna cewa kun yarda da hadisan. Ko da a baki kuna faɗi kun yarda da su. To wanda kuma a baki baya cewa ya yarda da su, to ba yanda za a yi mu fifita shi akan ku. Kai ma na san kiyayya ahli sunna ce ta kai ka zuwa ga wannan, amma kai karan kanka in zaka koma gida kai tunani, ka sa hankali, ka san wannan maganar bai kamata ka yarda da ita ba, cewa wai hadisai uku shine matsalarsa, su ne bai yarda da su ba. Wa'anda suke koyar da ta'addanci, da wa'anda suke taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma waɗanda suka ci karo da Alƙur'ani, wa'annan ukun ne bai yarda da su ba. To amma me yasa in ya tashi Bukhari ke kiran suna gaba ɗaya yayi condemning ɗinsa, to ina sauran hadisan da ya yarda da su a wani littafi suke? Ba wai a cikin Bukhari suke ba ko? In ya tashi Muslim ke kama suna yayi condemning ɗinsa,
ya zage shi ya ci masa mutunci, to ina sauran hadisan da ya yarda da su? Ba wai a Muslim suke ba kenan. In ya tashi Tirmidhi ke ambata ya ci masa mutunci ya aibata shi, to ina sauran hadisan da ya yarda da su a wani littafi suke? Kaga kiyarka ga sunna tana so ta mai da kai wawa, har me shi yazo yana faɗin wannan ka zo kana hakaitowa. Kaga kiyarka ga ahli sunna ko Bukhari fa suke kira gaba daya, to ina sauran hadisan to da suka imani da su a wani littafi suke? Wallahi ya raina muku hankali, wallahi ya raina ku, kuma ya raina tunaninku, wallahi, kuma tunanin ya rainu, ya mayar da ku gidadawa, kun zama gidadawan kuma, wallahi. Salo kawai yayi muku irin wacce ya saba, da kaga ai ya fara taba shehunanku, da yaji kuna ihu, kuna zage-zage, kuna cin mutunci, kuna nuna damuwarku, sai ya daina taba su, sai ya canja salo, har ma yake fitar da sanarwa ma a daina taba su, har yake fitar da sanarwa ma a daina taba su, saboda ya fahimci shehunan ne damuwarku, ku ƴan ɗariƙu ko zagin sa kuka yi ma kada a ce muku komai, saboda ya fahimci damuwarku wa'annan shehunan, sai ya canja salo. Salon kuma da ya canja shine sai ya ambaci sunan Bukhari, sai ya ci mutunci, sai ya ƙaryata shi, sai ya ambaci Muslim, sai ya ci mutuncinsa, sai ya ƙaryata shi, ya faɗi miyagun kalmomi a kansa, sai ya ambaci Tirmidhi, sai ya aibata shi, ya faɗi miyagun kalmomi a kansa. Wai kuma a wannan lokacin wai sai ya da ya ce muku ai hadisi uku ne bai yarda da su ba, wayanda suke kaza, tare da cewa mai littafin gaba ɗaya ya kama suna, ya ci mutunci, ya ƙaryata shi, to ina sauran hadisan da ya yarda da su? Su a wani littafi suke? Wai kuma kana ɗan ɗariƙa, wai ka yarda da wannan magana, wai haka zo ka sa kyamara, wai ka ringa hakaitowa al'umma ita. Dan Allah in banda son zuciya da kiyayya ka ga ahlus sunna, ta yaya zaka aikata wannan abu wanda mai hankali ba zai aikata shi ba? Wai ai ya ce hadisi uku ne, wai bai yarda da su ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Kana magana Yunusa Ahmad daga Lagos. To Malam Yunusa muna jin ka. Kana ina ma fatan alkhairi. Ni ma ina ma fata alkhairi. Wato ya sai idan ka fahimci mutanen nan. Da farko ai suna dauko jawahir ma'ani, suna musu raddi ma ɗan ɗan kenan. Gaskiya ne. To sai ka aje wannan. Sai kuma yanzu suka zo suna cewa sai da wasu hadisan, saboda suna wannan maganganu ne kawai don su ego su a jika, domin su samu yardar su, sai samu yardar su, sai su taimake su haɗa kai akan ahlus sunna gaba da abu da suke kani a fahimta ta. To yanzu kuma na'am, yanzu ko da ake magana mazhabila, wai suna sanya wasu sharuɗa. Malam gwamnati ake sa sharuɗa ko kuma wa ake sa sharuɗa kenan? Allah ya kyauta. Duk wannan shi ne, kuma duk insha Allah ƙarfi su ta ƙare, Allah ya da Allah ya taimake mu malam. Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah abin ne akwai ban takeici. Allah kaga mutum mai hankali. Amma yana magana sai ka raina shi. Wai ai musussuka ya ce wai hadisai uku ne bai yarda da su ba. Kuma haka ke gaya mana haka. Amma in ya tashi Bukhari ke ambata, ya ci mutunci, yayi zagi, yayi kaza. In ya tashi Muslim ke ambata,
ya ci mutunci yayi zage-zage ya ce kaza kaza kaza. Tirmidhi ke ambata ya ci mutunci yayi kaza. To muƙaddara in kuna aiki da hankalinku dan Allah, dan na san dai tabbas kiyayya ahli sunna ta mayar da ku ba ku aiki da hankali yanzu dai, ni na fahimci haka. Da Allah mutum ne a misali, saboda sai mun muku gwari saboda naga uwa ba ku ganewa, mutum ne ka kawo abubuwa guda 10, a misali ka kawo abubuwa guda 10 sai ya ce bai yarda da 3 ba, sai ya ce ya yarda da 7. to da Allah in ya tashi kai din zai ambaci suna ya yaka ya ƙaryata ya ci mutunci yayi kaza, ko a'a 3 nan kadai da bai yarda da su ba shi su zai yi attacking? Duk mai hankali ba mahaukaci ba zai ce ai kai abun ma a yaba ma ne, saboda a cikin guda 10 3 ne ka kawo aka ce ba a yadda da su ba, amma an yadda da 7. wannan ina faɗi ba yana cewa wai akwai waɗanda wai ba a yadda da su ba a cikin littafin, a'a misali nake baku tunda sai mun ringe muku gwari misali nake baku. Dan Allah wanda yazo da abu 10 sai aka ce ba a yadda da 3 ba, da Allah in aka tashi rusa shi za a yi duka shi a zage shi a ci mutuncinsa a aibata shi, ko a'a 3 nan kawai za a fito a ce wa'annan 3 ne ba mu yadda da su ba a jinjina masa shi, tunda a cikin guda 10 guda 3 ne ba a yadda da su ba. Na tabbata duk mai hankali zai ce a'a wannan jinjina masa za a yi, wannan ma yabansa ma za a yi. To shi bai yabe su ba su Bukhari da Muslim din, sai yake ci musu mutunci, sai yake aibata su, sai yake ƙaryata su. Sannan kuma dan ya mayar da ku gidadawa sai yazo ya ce a'a shi hadisi 3 ne kawai bai yarda da su ba. Sannan wai kuma ku yadda, wai kuma ku fito kuna gaya wa al'umma. Haba da Allah, ƙiyayya ku ga ahlus sunna sai ta sa kun zama gidadawa? Kin ku ga ahlus sunna sai ta sa kun cire hankalinku kuna magana ba da hankali ba? Ƙiyayya ku kawai ga ahlus sunna, damuwa ku ga ahlus sunna sai ya sa kun zamanto ba ku san abin da kuke ba, ba ku san abin da kuke faɗa wa al'umma ba. Ƙiyayya ku ga ahlus sunna kawai. To sai ka lissafo mana hadisan da ya yarda da su, sai ya fito, ku gaya masa ya fito ya lissafo su, tunda ya lissafo waɗanda bai yarda da su ba. To ya lissafo waɗanda bai yarda da su ba sai mu masa tambaya, tunda shi ya ce Qur'ani kawai. Ni na rasa ma wani irin ma dan Allah in dai bakin ku ga ahlus sunna ya sa ku zamanto gidadawa ba, ya sa ku zamanto kidawumai. Mutumin da yace Qur'ani kawai, Qur'ani zalla, shine wai zaka ce wai ya dawo ya ce wai waɗansu hadisai ne bai yarda da su ba, sannan wai haka zo kana gaya wai al'umma haka? Dan Allah, ya faɗi sunansa fa, Qur'ani zalla. Duk wani abu da ba alqur'ani ba babu shi, duk wani abu da ba alqur'ani ba shi bai yadda da shi ba. Qur'ani zalla haka suka ce shine sunansu. Wai kuma sannan yanzu ya raina muku hankali, kai kuma Abubakar Madace ka zo kana ba mu labari wai hadisi 3 ne bai yadda da su ba. Ka zo kana gaya wa al'umma kuma, haba da Allah. Kuma in ya tashi Bukhari ke kama suna ya aibata ya ci mutunci ya ƙaryata, to ina sauran hadisan da ya yarda da su? A wani littafi suke? Oh, ba wai a cikin Bukhari sauran hadisan ai suke ba kenan ko? In ya tashi Muslim ke kamawa ya aibata ya zaga ya ci mutunci ya rusa, to ina sauran hadisan da ya yarda da su? A wani littafi suke? In ya tashi Tirmidhi ke aibatawa ya kama ya rusa ya ci mutunci,
to ina sauran hadisan da yadda da su a wani littafi suke? Wai kuma yanzu har ka fito kana gaya mana wai ya ce ai hadisai uku ne bai yadda da su ba, har ka fito kana gaya mana mutanen da suka ce su sunan su Qur'ani zalla kuma suke kama sunan Bukhari, ba wai kama wa'annan hadisan ba fa da basu yadda da su ba, Bukharin duka, saboda kawai kin ku ga ahlus sunna ku shine damuwar ku, kun zama gidadawa, an raina muku hankali, hankalin ya rainu. Allah ya sa mu dace. Idan ba za ku bugo ba in tashi, in ka bibiya suna nan suna zagi a comment, gidan banka kenan, pejin Alkanawi, ka hauro ka gani, sai Allah sai dai kai zagi a comment, sai dai kai zagi a comment, amma baka isa ga number ka ɗauko kai kira wai ai ka ce wai za ka yi magana akan abin da nake ba, sai dai kai zagi a comment. Wannan dai baka isa dai ka zo ba kai kira. To in ka ji Abubakar Maɗatai sai ka ce to ya fito ya lissafo hadisan da ya yarda da su sai mu tattauna da shi akai. Kamar yadda ya lissafa waɗanda bai yarda da su ba, ku ce ya lissafa muku waɗanda ya yarda da su. Idan kuma ya lissafa sai mu ji ta wace hanya ya samu waɗannan hadisan. Kuma yanzu sai mu gani da yace Qur'ani zalla kawai, shin waɗannan hadisan su ma Qur'ani ne? Sai mu ji. Kaga wannan ƴan ɗariƙan, ni fa tun ina wannan ɗinku ba. Bida guba ce malam wallahi, duk hankalinka sai ta bai da kai mahaukaci. Duk hankalinka wallahi sai ta bai da kai mahaukaci. Bida ce, guba ce, in dai ka shaƙe ta to wallahi sai an ga alamar ta. In dai ka shaƙe ta. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.